An ce tun da daɗewa wani talaka mai sare itace yana zaune a cikin wani daji mai nisa a wata tsohuwar bukka da aka bari. Yana tare da matarsa da 'ya'yansa mata guda 3. Saboda talauci bai da kuɗin da zai gina gida a cikin gari, shi yasa ya ɗauki wannan tsohuwar bukka mai da ita gidansu. Duk da nisan wannan bukka da ƙauye, kowace safiya sai ya shiga daji yana tara rassan busassun itace wanda suka riga suka faɗi, sai ya kai su gari ya sayar da su kuɗi kaɗan. Duk kuɗin da yake samu baya wuce yamma. Duk abin da ya samu abinci yake saya wa matarsa da 'ya'yansa. Saboda haka ya zama sa dole ya yi aiki kullum domin iyalansa su rayu. Wata rana da daddare suna cin abinci, sai ya kalli matarsa da 'ya'yansa sai ya ce a cikin zuciyarsa, ni kullum ina wahala domin mu ci abinci, amma yau idan na kamu da rashin lafiya ko wani abu ya same ni, waye zai ciyar da matata da 'ya'yana? Ta yaya za su rayu ba tare da ni ba? Ya ce dole in ƙara ƙoƙari domin samu abin da zan ajiye domin kariya. Washe gari da safe sai ya tashi ya nufi daji ya fara tara itace fiye da yadda yake yi a baya. Yana fatan zai samu wanda ya fi na da yawa, amma abin mamaki itacen da ya tara daidai yake da na kullum, domin dajin ƙarami ne baya ba da fiye da wannan itace da yake samu a kullum. Sai ya shiga damuwa, ya yi baƙin ciki sosai. Ya gane wannan aikin nasa ba shi da riba, abin da yake samu abinci kaɗai yake iya sayawa. Sai yanke shawarar zai sai da itacen da ya tara a wannan ranar, sannan kuma ya nemi wani aiki daban. Idan har kana buƙatar full na wannan bidiyon, mun ajiye shi a YouTube channel ɗin mai suna Hausa Fable. Ka je YouTube kai sacin, anan da ka samu complete ɗin bidiyon. Mun gode. Ya kai itacen cikin gari ya sai da shi kuɗi ƙalilan. Sannan ya shiga cikin kasuwa yana tambayar 'yan kasuwa ko akwai wanda zan ma aiki, amma bai samu komai ba. Sai ya komo gida cikin baƙin ciki, yana tunanin ko wannan ne rayuwarsa na har abada. Yana cikin ɗaki cikin baƙin ciki sai ya hango gatarinsa a rataye a bango. Wannan gatari nasa bai taɓa amfani da shi ba wajen sare itatuwa, domin ya san cewa idan ya sare itatuwa dajin zai lalace kuma zai rasa hanyar rayuwa. Ba wannan ne kaɗai ba, akwai labarai da yawa cewa dajin na da wani aljani wanda yake tsaron wannan daji, wanda yake hukunta duk wanda ya cutar da wasu itatuwa. Saboda haka mutane suke tsoron wannan daji, babu wanda yake shiga sai shi, domin shi yana tara rassa ne kawai waɗanda suka faɗi. Sai ya yi dogon tunani, a ƙarshe ya ce, zan yi amfani da wannan gatarin domin in sare itace masu yawa, domin in na sayar zan samu kuɗi masu tsoka. Washe gari da safiya sai ya ɗauki gatari ya nufi daji. Da ya ɗaga gatarin zai sare wani itace, sai ya ga wani damin itace a kusa da shi. Da farko ya ɗauka cewa wannan itace na wani ne, sai ya duba nan da can yana neman wannan mai itace, amma bai ga kowa ba sai shi kaɗai a dajin. Sai ya koma ya kalli wannan damin itace cikin mamaki. Da ya matsa kusa sai ya ga takarda a jiki an rubuta, ka ɗauka naka ne. Nan take sai ya ruɗe, ya rasa daga ina aka kawo wannan itacen. Amma bai tsaya wani tunani sosai ba, ya ɗauki wannan itace ya kai cikin gari. Da ya sayar da wannan itace sai ya siya wa iyalinsa abinci, ya koma gida cikin farin ciki. Washe gari ma sai ya sake samun damin itace a wannan wajen. Haka ya zama kullum da kullum yana zuwa wannan waje yana ɗaukan itace kullum. Idan ya ɗauki wannan itace yana siyarwa kuma yana wa Allah godiya. Lokaci ya wuce, 'ya'yansa suka fara girma, buƙatar gida ta ƙaru domin itacen nan ya daina isarwa. Haka rayuwa ta ci gaba da kunci, itacen da yake samu shi ma ya daina isarwa. Matarsa mata ce mai haƙuri wanda koyaushe take nan cikin aiki. Sai ya ce da ya ɗaga gatarinsa zai sare itace, sai ya ji wata murya, mai sare itace kada ka yi abin da kake shirin yi.
da ya kalli wajen sai ya ga wata bakar hankaka tsaye. Ya ɗauka tunaninsa ne kawai. Da ya sake ɗaga gatari zai sare wannan itace sai ya hango wani aljani mai ban tsoro. Nan take sai tsoro kama shi, ya jefar da gatarin ya ja da baya. Sai aljani ya ce masa, na daɗe ina kallon ka tun lokacin da ka fara aiki a wannan dajin. Na san kana da 'ya'ya mata guda 3 kuma kai ne kaɗai wanda kake ciyar da su. Na kuma san baka taɓa cutar da daji ba. Kana tara busassun rassa waɗanda suka faɗi ne kawai ba tare da kana sare ɗanyen itace ba. Ranar da na kana ƙoƙarin sare ɗanyen itace saboda tsananin bukata, sai na fara maka wannan taimako, ina kawo maka damin itace kullum ina ajiye maka. Amma yau naga kana shirin sare itatuwa da gangan, shi yasa na bayyana domin in hana ka. Wannan aljani ya ce masa, ni ne mai tsaron dajin. Da farko na zo maka ta hanyar hankaka domin kada na tsoratar da kai, amma baka gane ba sai na fito maka a siffata ta gaskiya. Ka yarda da abin da nake baka kullum, zan ƙara maka kaɗan-kaɗan domin iyalinka su rayu. Ka sani ban taɓa yafe wanda ya cutar da daji ba. Kai ne mutum na farko da na taɓa taimaka maka, amma ka sani idan ka sake yunkurin sare itatuwa baka san abin da zan yi da kai ba, domin lallai zan ɗau hukunci mai tsanani. Nan take sai wannan aljani ya ɓace. Shi kuma sai ya koma gida har yanzu cikin tsoro. Haka ya ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya har wata rana ƙaramar Esther ta kamu da rashin lafiya. Ya kai ta wurin wani malami mai hikima. Malam ya ce tana da wata cuta mai wuya wadda ke hana jikinta motsi a hankali. Akwai magani amma tsada yake sosai. Nan take sai shiga cikin bakin ciki sosai, ya gane kudin itacen da yake samu ba zai iya saya masa magani ba. Amma yana shirin sarewa sai ya tuna barazanar da aljani ya masa, sai zuciyarsa ta rarrabu, 'yarsa ko tsoron aljani. Sai ya zauna ƙarƙashin itace yana kuka. Yana kukan talauci da rashin mafita. Yana zaune cikin wannan bakin ciki sai aljanin ya sake bayyana masa. Da farko ya ji tsoro, amma sai tsaya na sauraron sa. Sai wannan aljani ya kai shi wajen wata rijiya wanda bai taɓa kallonta a cikin wannan dajin ba, ma'ana shi mai saran itacen kenan. Sai ya ce, a wannan rijiya da izinin Allah za ka warkar da 'yarka, ka wanke fuskarta da ruwan rijiyar sau 7. Nan take sai aljanin ne ya sake ɓace masa. Sai ya ɗauki 'yarsa a bayansa ya je gindin wannan rijiyar, ya ɗebo ruwa ya wanke fuskarta sau 7. Sannan ya koma gida ya kwantar da ita. Bayan awanni kaɗan sai yarinya ta tashi ta tsaya da ƙafafunta, ta warke gaba ɗaya da ikon Allah. Sai farin ciki ya cika gidan, ya yi godiya wa Allah. 'Yan uwanta suka yi murna sosai. Sai ya sake komawa daji domin ya gode ma wannan aljanin, amma bai sake ganinsa ba. Bayan ya koma gida sai wannan malamin ya same shi, yake tambayarsa halin 'yar, ma'ana dai wani hali take ciki. Sai ya bashi labarin aljani da rijiyar. Malamin bai yarda ba, amma sai ya ce, ka kawo min ruwan wannan rijiyar in ba da wani yaro marar lafiya, domin iyayensa ba su da kuɗi. Sai ya je kawo masa ruwan wannan rijiyar. Da malamin ya wanke fuskar wannan yaro da ruwan, sai yaron ya tashi ya kama gudu kamar ma bai taɓa jinya ba. Sai wannan malami ya gigice, ya roƙi wannan mai sare itace akan su yi aiki tare. Ma'ana dai yana kawo masa ruwan wannan rijiyar kullum domin suna warkar da mutane da ikon Allah. Mai sare itace ya amince, amma ya ce, kada ku karɓi kuɗi daga talakawa domin ni na san wahalarsu. Ya ce masa yana taimakawa mabukata kamar yadda shi ma aljanna ne ya taimake shi. Nan take sai aiki ya yi masa nauyi, yana ɗaukar ruwa da kuma itace a lokaci guda. Sai ya roƙi wannan malami ya ce masa ya turo masa yaro guda ɗaya domin ya san wajen wannan rijiyar, domin idan ya san wajen wannan rijiyar yaron zai koya. Ma'ana dai
yaron yana ɗebo ruwa maimakon wannan mai sare itacen. Amma da yaron ya san ruwan wannan rijiya yana warkar da mutane, sai kwaɗayi ya kama shi. Sai ya fara ɗaukan guga guda biyu, ɗaya ga malamin, ɗaya kuma yana sayarwa a ɓoye ba tare da dukkan sun sani ba. Yana sayarwa talakawa ruwan wannan rijiya da tsada, yana cin moriyarsu, ma'ana da yana cin moriyar malamin da mai saran itace. Amma ba da jimawa ba sai yaron ya je tarar da rijiyar nan ta ɓace, kamar ba ta taɓa wanzuwa a wajen ba. Sai ya gudu ya faɗa wa malamin. Sai wannan malami ya je tambayi mai sare itace. Sai mai sare itace ce bai san dalili ba, amma zai tambayi wannan aljanin. Ya je daji kwanaki da dama yana jira, amma kuma bai ga wannan aljani ba. A wannan lokaci mutane da yawa sun ji labarin cewa wannan malami yana warkar da mutane, sai suka fara zuwa daga ko'ina. Mai sare itace rasa abin cewa sai koma daji, ya yi kira da babbar murya, aljani idan kana jina, ina roƙonka da Allah ka amsa min. Idan har baka son ganina, to ka yi wannan saboda Allah, saboda yaron da ke fama da cuta. Sai aljani ya bayyana ya ce masa, na san kai da malamin ba ka karɓan kuɗi daga talakawa, shi yasa na bar rijiyar a gare ku, amma na ji yaron ya mai da ruwan kasuwanci, yana cutar da mabukata, shi yasa na ɓoye rijiyar. Sai mai sare itace ce, na gane. Amma muna roƙon gafararka. Sai aljani ya ce, zan dawo da rijiyar, amma daga yanzu kai kaɗai ne za ka iya ɗebo ruwan, duk wanda ya gwada ba zai samu komai ba. Sai mai sare itace ce, amma ba zan yi haɗa ɗiban ruwa da ɗaukan itace ba, iyalina na buƙatar abinci. Sai aljanin ya ce masa, to kai da malamin ku karɓi kuɗi a wajen attajirai da masu kuɗi, amma ku ci gaba da taimakawa talakawa. Sai ya yi murna sosai, ya gode wa aljanin, ya koma gari ya sanar wa malamin. Sai labari ya bazu, marasa lafiya suka fara zuwa ba ƙaƙƙautawa. Har sarakuna da manyan mutane suna zuwa suna kawo dukiya masu yawa sosai. Sai mai sare itace da malamin suka yi arziki kwarai sosai. Sai mai sare itace bar tsohuwar bukarsa ya yi babban gida a cikin gari. Amma duk da dukiyarsa bai manta da talakawa ba, yana ci gaba da taimaka musu. Ya zauna cikin farin ciki tare da iyalinsa da kuma matarsa, wanda ta yi haƙuri da shi a lokacin da suke cikin tsananin talauci, har Allah ya yalwata musu. A ƙarshe ya fahimci kyautatawa da haƙuri su ne hanya mafi kyau. Na tsira daga damuwa da rayuwa da kunci. A nan ne labarin ya ƙare. Allah ya kiyaye mu. Kada ku manta ku yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Ku yi subscribe din wannan channel din ta, mun ku yi following. Mun gode.